taimakon Allah. Taimakon wa? Allah. Na ji wani tsoho ya ce za su fara neman taimakon aljanu. Wai suna da aljanu 'yan dariga guda biliyan uku. Biliyan uku. Cikinsu akwai mukaddamai miliyan biyu. Za su yi daɗin sabbin shehunai guda miliyan ɗaya da rabi. Kuma yanzu sun fara shawara za su nemi taimakon wa'annan aljanu guda biliyan, ba fa miliyan ba, biliyan uku, miliyan dubu kenan, domin su yi musu maganin masu zagin waliye da cin mutuncin waliye. Ruwa ya ƙare, wa ɗan kada bai gama wanka ba. Kai ahli sunna ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Yau dai ya tabbata hujja ta ƙare. Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi. Yadda lamarin yake, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance ya'uzuna, suna neman tsari da taimako, bi rijalun minal jinni, da wasu mazaje na aljanu. Wannan ya sa su aljanu fazaduhum rahaqa, maimakon su tuwa su bi Allah, sai ya zama na masu neman taimakon da tsarin a wajensu sun halakar da aljanu. Har yanzu sai suka kara wa aljanun girman kai. Ko ji hadarin dan bidiya, shi dan bidiya bayan ya batar da mutum ma tukunna, aljanin ma zai danna kansa a cikin ruwa. Yanzu da Allah, in kana da aya ko hadisi, ba fito da aya zaka da hadisin a buga ba. To wai yanzu dai an gudu, wai yanzu aljanu ne za a turo guda biliyan uku, guda miliyan dubu uku, su ne za a turo su kara da 'yan izala, su yi maganin masu zagin waliye. Saboda cuwa-cuwa kuma aka ce, da kuma maganin 'yan boko haram da kidnappers. Wai yanzu idan kidnapper ya kama ɗan tijaniya, to sai su tura aljani ba tijani sai je karɓo shi. So ku dai 'yan tijaniya, ina ba ku shawara, ku yi takatsantsa, kar ku yi da tsohon ne rika karɓan kuɗinku, da sunan zai tura aljanu su kamo muku, su karɓo 'yan kidnapper. Wallahi za ku yi biyu babu, ba. Hujja ta ƙare. Wannan fa duniya aka fito aka gayawa. Duniya aka fito aka gayawa. An yi sharri ya ƙare. Jiya muka bari sharrin da aka rubuta wa Bala Siraja, kuma yana nan a Google. Yanzu haka shiga Google ka rubuta Bala Siraja kai. Na rabbaka da Allah ubangijinka hakimun guri ne, alimun masari ne. Mutane da aljanu suna saduwa. Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutane da Allah zai ba su dama su ga aljanu har su yi magana da su. Kuma yadda shedanun aljanu suke tare da shedanun mutane, haka yanzu aljanu sun ba wa muminansu suna tare da muminan mutane. Yanzu abin da muke da shi a hali yanzu, aljanu wanda suka shiga dariƙar tijaniya, muna da miliyan dubu biyu dubu uku. Miliyan dubu uku aljanu da suka shiga tijaniya. Akwai mukaddamansu miliyan ɗari biyu. To yanzu mun sa su nema mana su bincika mana manyan malamansu, muna so mu naɗa su a su zama shehunai cikin dariƙar tijaniya. Muje su nema mana su haɗa mana manyan malamansu, ko ɗago ko miliyan ɗaya da dubu ɗari biyar su zama su ne shehunansu. Kana cikin wannan aikin, muna saduwa da su ta wata hanyar da ake saduwa. Amma ba mu da wani alƙawari da su, ba mu da wani alƙawari na amfanin juna da su. Ba za mu ce mana, ba za mu ce musu su ku je ku kashe mana wani ba, ko ku kashe mana suwa ne, ko ku kawo mana suwa ne, ko ku ɗebo mana kuɗi ku kawo mana, babu irin wannan tsakanin mu. Su da jan uwan mu rijiyar da rigar tijaniya. Mu ko mu ne mukaddamansu da muke naɗa muku mukaddamai kuma a cikinsu. Mukaddamai a cikinsu yanzu miliyan
miliyan 200 ne su kuma almajirai biliyan 3 ne wato miliyan 300 wato wanda kuka sani kenan babban da wanda ba ku sani ba kuma ya lamu zuwa da rabbika illa hu kuma babu da wani alkawari kamar yadda na faɗa da farko babu da wani alkawari da su zo su yi mana wani abu na hucewa ko kuma da a kashe mana magiya ko a kawo mana kuɗaɗe duk babu wannan mu da yan uwan mu ne muna jin daɗin zama muna da yan uwa aljanu su kuma suna da daɗi suna da yan uwansu mutane amma yan uwa suna kawo shawara irin wannan shawarar ko za a gyara ne gaba gyara wato ya kamata mu gayyace su su duba yadda za su taimaka mana su yi mana maganin wanda su yi mana maganin masu zagin waliyai masu kafirta mutumi wanda yanzu ba mu yi ba su yi mana maganin masu boko haramun duk da mutu wannan ba muna shawaran za mu nemi waka a wajen su yi mana irin waɗannan ayyuka abubuwan da yan boko haramun su ke wa rukunci suna kankace suna kore gidajensu nan ya kamata aljanu su sa hannu su taimaka a cikin irin wannan da kuma kamun mutane da ake ana kinnani idan an kama ɗan tijjaniya aljanu su taimaka su karɓo shi idan kuma su masu yaƙin daji masu kashe mutanen nan mai maganar murmuru ke su ku ce ba ta mana irin wannan don jihadi ne ya ma da jiddi ga riskar sa to ba da wani ya umre ne da rabbin da ta ba mu rabbi barakna ajalan alladhi hajjalana barana masiku khalidin fiha illa ma sha Allah o utani ko ko barka ko da mutane da ka barka aljannu za su dawo ba shi mu ta kila ma shi ma sha Allah sai da lokacin da Allah ya ga dama ake su fito mu ne su sha ruwa da shi inna rabbaka ne Allah wa bijinka hakimul alim wani ne zuwa mu da ya ga ta cikin wani zan zai ya ga alim wani ne zuwa mu da ya ga ta cikin wani zan zai